Masu bibiyar mu a wannan tasha ta Fikira 24 TV barkanku da wannan lokaci. To a cikin shirin na yanzu za ku ji cewa Malam Ali na kwana 90 ya maka wani matashi a kotu bisa zargin yaɗa baɗala da sunansa. Yayin da tuni rundunar 'yan sanda ta jihar Kano ta tafke matashin bisa zargin yaɗa baɗala. Malamin nan mai barkwanci ko kuma wa'azin turmi Abubakar Jikan Malam ya ce baya jin daɗi irin yadda wasu ke yin bidiyoyi akan muryarsa, domin hakan na zame masa barazana. To sai ku biyo mu a wannan tasha mai albarka domin jin cikakkun waɗannan labaran. To amma kafin nan, dan Allah dan Annabi ku yi mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin sanar da ku sabuwar ɗauka a duk sanda muka sanya. Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta samu nasarar kama wani matashi mai suna Imam Abdullahi Indabawa mai kimanin shekaru 30 a duniya sakamakon ɓatawa Abdulaziz Shu'aibu wanda ake kira da Malam Ali na cikin shirin kwana 90 na tashar Arewa 24. Rundunar 'yan sandan ta kama shi ne sakamakon yadda matashin ya haɗa wasu hotuna marasa daɗi game da jarumin, wanda hakan ya ce ya tayar masa da hankali. Kana kuma an zarge shi da yaɗa wata tattaunawa wacce take ta sauka layi. Tun da fara dai matashin ya ce wata budurwar Malam Ali ce ta bashi lambar wayarsa ta kuma ce masa yana yi mata wasu maganganu da ba su kamata ba, don haka ta nemi wannan matashin mai suna Imam Abdullahi Indabawa da ya kira shi a waya domin ya yi masa nasiha. To amma daga bisani wannan matashin ya rikide yana yada wasu hotuna maras kyau dangane da jarumin. Bayan korafin da jarumin ya shigar ga rundunar 'yan sandan jihar Kano da aka samu nasarar kama wannan tuni dai an samu nasarar kama wannan matashi. Haka zalika shi ma a nasa bangaren jarumi Abdulaziz Shu'aibu wanda ake kira Malam Ali ya ce ba shi da wani zaɓi illa a bi masa haƙƙinsa sakamakon yadda wannan matashi ya riƙa ya maɗiɗi da shi a kafafen sada zumunta. SP Abdullahi Haruna Kiyawa shine kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kano ya shaidawa manema labarai cewa da zarar sun kammala gudanar da bincike za su miƙa matashin gaban kotu. Fitaccen mai wa'azin tasha kenan a Najeriya Alhaji Abubakar, wanda aka fi sani da Jikan Malam, ya nuna damuwa kan yadda wasu ke yin amfani da muryarsa wajen yin bidiyo a shafin sada zumuntar zamani. Jikan Malam ya bayyana yadda irin waɗannan matasa suka sa shi a matsala lokuta da dama, da yadda suke ɗaukar wani ɓangare na wa'azinsa suna izgilanci a kai. A wata zantawa da Jikan Malam ya yi da sashen Hausa na BBC, ya ce tabbas sanadiyar wa'azi da yake yi ya samu alkhairai sama da tunanin mai tunani. Sai dai da aka tambaye shi ko mai yasa yake yawan rantsuwa a wa'azinsa, ya ce bai kamata a yi masa wannan tambayar ba, domin kuwa malamai ne ya kamata su amta ba shi ba. Sai dai Jikan Malam ya ce a yanzu haka ko da lakcara bai kai shi samun wata hanya ta ganin manya a wannan ƙasa ta Najeriya ba. Amma dai ya ce duk abin da ya faɗa idan yana da yaƙini a kai, to babu abin da zai hana shi ya yi rantsuwa. Jikan Malam ya kuma ce bai da buri da ya wuce talaka ya fita daga halin kunci da yake ciki. Jikan Malam dai ya shahara wajen barkwanci ta hanyar amfani da salo irin na wa'azin tasha domin aikewa da saƙonni haɗi da samun na taɓawa. Matasa maza da mata musamman a shafin TikTok na amfani da muryoyin malamin wajen nishaɗantar da mabiyansu. To idan wannan shine zuwanka na farko, dan Allah dan Annabi ka danna mana subscribe sannan ka danna mana ƙararrawa, kana kai mana liking ko kuma ka bayyana ra'ayinka wato comment kenan a ƙasan bidiyon domin ba mu ƙarfin gwiwa.